bayan godiya ga Allah da salati ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanaki suna gudewa, awanni suna tafiya, wani na bin wani, zamani yana tafiya daransa da ranarsa, ba wani minti da zai zo mana ko awa face sai muna ƙara kusantan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan azumi, watan qiyamul layli, watan asham da tahajjudi, watan alqur'ani, watan ibada. A kowace shekara al'ummar musulmi a kowane sashi na duniya suna ɗanɗanar zaƙin gabatowar watan Ramadana, saboda wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, ba a ƙyale ko ƙofa ɗaya, ake rufe ƙofofin wuta a cikinsa, ba a barin ko ƙofa ɗaya a buɗe. Mai kira yake kira, mai jela yake yin jela da umarnin Ubangiji, ya baji alkhair aqbil, ya kai mai aikata alkhairi kusanto, matso, taho zuwa ga rahmar Ubangijinka. Ya baji shar aqbil, ya kai mai aikata shar da alkaba'i da mugun nufi da baƙin ciki da ƙeta da hasada, ka taƙaita, ka taƙaita. Wannan mata saboda dangin alkhairan da ke ciki, musulmi ke ɗanɗanar zaƙinsa a kowace shekara. Gwargwadon yadda imani ke bunƙasa a cikin zuciyar mutum, gwargwadon yadda yake jin kewa idan watan Ramadan ya wuce. Ko da wannan wata yana da daɗi, yana da lagwada a dukkan shekaru, to amma fa mu al'ummar jihar Kano ɗanɗanarsa ya ƙaru sama da sauran shekaru da suka wuce baya. Daɗinsa ya daɗu a bisa ga lagwadar shekaru da suka wuce baya, domin in da aurin ya zama watan azumi da qiyamul layli da tahajjudi da sadaka da umara kadai, to yanzu fa doriya akan haka ya zama watan shari'ar musulunci. Domin wata ne wanda kunnowarsa ke da wuya ranar ɗaya ga wata, shari'ar musulunci za ta fara gudana a aikace 100% a jihar Kano insha Allah. Hukuma ta yi dukkan tsare-tsaren da ya dace, tsare-tsaren da za ba ta bihi insha Allah, domin tabbatar da wannan guri namu wanda ya lullube zukatan dubbai ko miliyoyin musulmi a ciki da wajen Najeriya. Tuni hukuma ta bayar da kwangilan gyara kotuna, da kaina na zagaya waɗansu kotuna da aka yi aiki don in zama shaida, don inda gaskiyar abin da aka yaɗa a labarai. Hukuma a halin yanzu din nan a wannan kwanaki tana gudanar da taron ƙarawa juna ilimi na musamman, da daɗin ilimi, da daɗin ƙwarin gwiwa, da wayar da kai ga alƙalan da za su yi aiki a kotunan shari'a musulunci. An tilasta musu sun rufe kotunansu sati biyu ko sama da haka, suna ta halartar darasi safe da yamma a makarantar koyon aikin shari'a ta Malam Aminu Kano da ke nan titin Jami'ar Bayero. Jama'a da dama shaida ne akan wannan, ana ta ba su ilmomin da za su taimaka musu a fagen gudanar da aiki da shari'ar musulunci. Allah akalli wannan na nuna mana, na isar mana saƙon kyakkyawar niyyar hukuma dangane da karɓar shari'ar musulunci. Bugu da ƙari, al'ummar gari gaba ɗaya, kowace unguwa ana ta kafa kwamitocin tallafa mai shari'a, ana gudanar da wa'azuzzuka da laccoci don saboda ƙoƙarin ya ƙabbar na da rage ta, don ƙoƙarin ya da alkhairi da faɗaɗa shi, wanda wannan wani al'amari ne mai zaman kansa da yake nuna cewa al'ummar jihar Kano fa ba su yarda ba da wani tsari in ba tsarin shari'ar musulunci ba. Tuni a kasuwanni, ƴan kasuwa da masu sana'o'i sun kafa kwamitoci a tsakaninsu. Tuni majalisar malamai ta jihar Kano tare da haɗin gwiwar kwamitin aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Kano sun tsara lajjoji da darussa da wa'azozi a kasuwanni daban-daban, a masu sana'o'i daban-daban, a sun da an yi wa'azozi a wafa, an yi
kasuwar kurmi, kasuwar rimi, ƙofar ruwan bai, hatta kasuwar masu sayar da kayan miya da ke dakata ƴan kaba, duk ana ta tsara lasoci don ƙoƙarin wayar da kai. Kuma alal haƙiƙa a kai kawo da muka yi a wannan kasuwanni mun ga kwaɗayi, mun ga kulawa da damuwa da san a zo a aiwatar da shari'ar musulunci a wurin da dama daga cikin ƴan kasuwanni sun tsaya tsayin daga ƙurai da gaske wajen kafa kwamitoci a tsakaninsu na yaƙar ɓarna da alkusu da ke gudana a tsakaninsu. Muna fatan masu irin wannan himma Allah ya sanya musu albarka a kasuwancinsu, ya sanya musu a zuriyarsu, ya sanya musu a gidajensu. Allah ya kare su daga sharrin magabta. Ya ƴan uwa, shari'ar musulunci mutuncinmu ne mu duka. Babu yanda za a yi samu cin nasara sai da goyon bayan mu duka. Dole ne ƴan kasuwa su ba da haɗin kai ta hanyar nesantan albushu da awo da mudun da ba da shi ka auna ba kai. ƴan kasuwa su ba da haɗin kai wajen hana junansu takuɗa abu mai kyau da mara kyau. Muna da labarin ƴan kasuwan da ke sayo shinkafa tirela ɗaya ko buhu ɗari ko ɗari biyu, sai su je su sake sashi a sito nasu su farke buhunan. Dama suna da waɗansu buhu empty, suna da inji da zai sake ɗinke bakunan buhun, sai a sake ɗora shinkafar inda tana buhu ɗari. Yanzu in suka sake ɗorawa irin tasu, sai ta koma buhu ɗari da ashirin ko da talatin. Inda sun saye ta akan kowane buhu ɗaya kilo hamsin, yanzu kowane buhu idan ka saye shi ka je gida ka auna sai ya baka kilo 45 ko da shida. Ruhudin da ke kai an sake saka waɗansu buhunan, an fito da shi kasuwa an sayar a farashin kilo 50. Akwai masu irin wannan cikin ƴan kasuwa, akwai kuma waɗanda suka tsaya tsayin daka sai sun nasihance su cikin junansu, sai sun ja hankalinsu in ba su daina ba ma za su danke su da ƙarfin tsiya a je a danka su a kotun shari'ar musulunci daga ɗaya ga watan Ramadan. To dukkan waɗannan ayyuka ne masu muhimmanci da ake son ƴan uwa su yi taimakekeniya da juna su hana su a tsakaninsu. Mu sani ya ƴan uwa, ta'amuli da riba haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya tsine wa mai ba da riba, Allah ya tsine wa mai karɓar riba, Allah ya tsine wa mai rubuta an bayar ko an karɓi riba, Allah ya tsine wa shaidun da suka yi shaida a kan mu'amala da riba. Mutum hudu din nan manzon Allah ya ce homsawa, kafaɗa da kafaɗa suke da juna wajen la'antar Allah ta hukun dan me zamu ta'amuli da riba a cikin hukuncin kasuwancin mu. Manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisin daban na Abdullahi dan Umar, wancan kan hadisin Muslim ya ruwaito, amma wannan na Abdullahi dan Umar, manzon Allah ya ce za ta bayatun bil'ina wa akhadtum aznab al-bakr wa raditum bil-dara wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallallahu alaikum zullan la yanziruhu hatta tarji'u ila dini. Yace idza tabayatun bil ina, idan kuka kai mu'amala da ina, nau'in mu'amala ce ta riba, an faɗe shi don ya tafi kowace kala ta riba ba shi kadai ba. Shi ina yadda yake, mutum ne ya zo wurin ka yake son ka bashi rancen kuɗi naira 1,000, sai ka ce kai ba za ka bashi kuɗi ba, amma kana sayar da atamfofi ga turmi guda ka sayar masa 1,000 bisa da cewa zai biya ka 1,000 nan da karshen wata, sai ya karɓi turmin atamfa. Bayan ya karɓa kuma sai ka ce da shi in ka yarda na sayi wannan turmin atamfar 800, sai ya ba ka turmin atamfa sai ka ba sai kai kuma ka ba shi 800. Ka ga wannan tsinkayyar da kuka yi da bashin ɗazu daban, ma'ana kana jira kuma nan gaba a karshen wata ya ba ka naira 1,000. Ka ga dai wayo ne na cin riba, amma da ɗin ka ce ga 800 ka bani 1,000 shi ne sai kai wannan wayan tsammanin ka Ubangiji ba zai gane ba. Sai ya wahayi zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idza tabayatun bil ina, idan kuka yi dabarar cin riba kuka rinka mu'amala da wannan a tsakaninku da juna, wa akhadtum aznab al bakari, ku kuma kai rinka da jelar shanu, wato kuka damu da kiwo da noma da fatauci ba ruwanku da addini, in karsana ta mutu a nan hankali kake tashi, an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baka damu ba, in an taba mutuncinka ko sarautarka ko makaminka a nan hankali kake tashi, an ci mutuncin addini ba ruwanka, an ci mutuncin musulmai baka damu ba, taraktum aznabal bakar kenan waraditum bizar, kuma kuka yadda da noma kadai ba ruwanku da bautar Ubangiji,
kun zama kawai ɗan rayuwa ta materialism, me za a ci, me za a yi sutura, wanda gida za a gina, wata irin mota za a yi, wata mace za a aura, haka kawai ba ruwanku da addini ko masallaci ko ilimi ko islamiyya ko taqwa ko zikiri salatin annabi, ba ruwanku da wannan. Wa taraktum al-jihad fi sabilillah, kun kyale jihadi ya mutu ya zama tarihi. Sai dai ku karanta Badar da Uhud da Khandaku kawai dan ku kosar da junanku yunwar san labari, ba dan ku dauki darasi ku maimaita Badar a yau ba, ku maimaita Uhud a yau ba, ku maimaita Khandaku tsakanin Abuja da Lagos da Bayelsa ba, haka kawai kun kyale jihadi ya mutu. In kuka yi wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai saukar muku da wani kaskanci, Allah zai saukar muku da wani wulakanci, la yanzi'uhu, ba zai dauke shi ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun koma addini. Gaskiya ne kaskancin da ya zo mana a yau, gaskiya ne cin mutunci ya zo, ana cin mutuncin mu a kasar nan, ana cin mutuncin addininmu da sarakunanmu da malamanmu da 'yan siyasarmu da 'yan majalisunmu na jami'a na jiha da na tarayya da gwamnoninmu, ba mu da kima a idan gwamnatin tarayya ta kwasu, ba mu da kima a idan annan kasar nan. Idan kuna tsammanin yin ofisi za ta yi ta'addanci ne kadai a Lagos wani ya lafiya, to ga su sun zo Abuja, ba wai ga magarin mutum suka daka a kan titi ba, dan majalisa aka daka ya gudu, aka tafi da motarsa da kuɗi a ciki 200,000 duk kun da aka bar wasa labarai. Amma abinda 'yan sanda suka yi na himma da kwazo sun harba tiyagar. Wannan shi ne kaskanci, shi ne wulakanci. Dan majalisa da aka daka, dan majalisa ne dan yankin Arewa, dan majalisa ne mutum, ba dan majalisa ne dan kudu wanda yake arni ba, dan a nuna mana cewa ba mai cin komai ba. Wannan shi ne kaskancin da manzo Allah ya ba da labari cikin wannan hadisi, gashi ya tabbata. Babu yanda za a yi Allah ɗauke shi sai mun koma addini, sarakuna su koma addini, ƴan kasuwa su koma addini, gwamnoni, tayammumi, ƴan siyasa, kowa ya koma addini. Wallahi in ba haka ba za ka sare kuɗin ko ba za ka samu damar cin su ba, ba sai da kwanciyar hankali za ka ci kuɗi ba. Lallai ne a yaƙi ɓarna a tsakanin jami'an gwamnati tun kafin shari'a ta zo. Akwai jami'an gwamnati karɓan albashin matattu, kana aiki a wata ma'aikata sai ka mutu, sai a ki sanar da hukuma, duk wata sallar kanka na fitowa, waɗansu ɗinannun suna nan suna karɓa su da kuɗi. Akwai manyan jami'an gwamnatin da suke karɓan albashi ma'aikatan da babu su a ma'aikata, ma'aikatan 100 ne sai a yi ƙarfin rasu zama 150, kuma a rinka yin bota duk wata ana kasar da albashin waɗannan, amma ga kai na albashi daban-daban. Waɗansu la'anannu sinannu ƴan haram suke ɗauka su ci, duk wannan fa ya fitar da shari'ar musulunci. Masu wannan ya kamata su duba tun kafin a fara shari'ar musulunci, su ji tsoron Allah da Ramadanu na da tahowa, su sani fa rayuwarsu ba su da tabbas. Daga cikin jami'an gwamnati akwai masu kwangila ta ƙarya, ya fitar da naira 1,000 akan abin da 100 aka sayi shi. Dama in sun tashi kwangila aka ce ga makarfin din nan za a sayo, sai sun tambaya a kasuwa kudin sanarwa ne aka sai naira 100, sai su ce ku ƴan kungila ku kawo quotation naku, sai wannan yace zan kawo su 150, wannan yace zan kawo su 300, wannan yace zan kawo su 800, wannan yazo yace zan kawo su naira 1,000, sai su dauki kungila sai su bayar da wanda yace zai kawo shi a kowane guda ɗaya naira 1,000, bayan sun san 100 ake sayarwa. Amma sun kirawo su bayan sun ba su kungila, sai ka san mun san kudin sa a kasuwa kar ta san kar, ko muka ce za mu baka 1,000, to wannan 1,000 din ba ta kafe ba kai ɗaya. Kai dai kowane ɗaya da za ka kawo mun baka 200,800 ta musu, amma ka sa hannun 1,000 ka karɓa. Haka ake a ƙananan hukumomi, haka ake a gwamnatin jirga, haka ake a federal government, da abin da ya fi wannan muni. Mu sani cewa dukkan wanda ke cin dukiya ta haram, ko ta hanyar kasuwanci ko aikin gwamnati, ko ta hanyar zamba, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar haɗa fetur da kananzir, ko ta hanyar haɗa abu mai kyau da mara kyau, duk wanda ya ci dukiya ta haram ya sani cewa wallahi tallahi sai ya biya a ranar tashin kiyama. Abinda zai hana ka biya a ranar tashin kiyama ɗaya ne, ba istighfari bace, ba salatin annabi bane, ba gina masallaci bane. In ma ka gina masallaci ko ka istighfari ko ka je aikin haji, waɗansu malamai sun faɗa ma ƙarya suka yi masu yaudare ka, wallahi ka je ka tare a Ka'aba ka yi ta karanta Qur'ani daga yau har ka mutu, bayan ka saci kuɗin ƙaramar hukuma ko na jiha ko na wata ma'aikata a gwamnatin tarayya, wallahi tallahi Allah ba zai yi ba. Don wannan haƙƙi ne tsakaninka da bayi, Allah baya yafi haƙƙin tsakaninka da bayi, ko kai ismi fari sai haƙƙin tsakaninka da shi.
inda biya ka sha ko kai ta ta ko kai zina haƙƙi ne tsakaninka da Allah in ka je kai wannan sai ya ce amma haƙƙi tsakaninka da mu kawa wace kudin mu a jaha ko a karamar hukuma ko a ina ne kai zamba kai yaudara ka hada mai kyau da mara kyau ka sayar ka cutar da mutane wallahi duk istighfarinka da kiyamul lailinka da aikin hajjinka da umarka da zai ku fice ka ga wadan Allah abu guda biyu za ka yi kafin ka mutu ɗaya daga cikin biyu ko dai ka nemi mutane su yafe maka idan sun ce mun yafe shi kenan idan wannan ba ta yi ba ka ɗauko abinda ka saka ta mayar musu abinda ka damfare su ka mayar musu in ma ka rufe inda suke kai su ka rufe inda suke baka san su ba ka yi sadaka da kuɗin amma wallahi in ba haka ba ranar tashin kiyama ladan azuminka da sallarka da umarka da hajjinka da ginin masallacinka da islamiyyanka da zumuncinka da hatsi na wayo da karaba da ramadana ka bayar duk ladan sai a ɗauka a bauta in ma wai an karɓa din an baka lada sai a karɓa sai a rabawa talakawan da ka sace duniya waɗanda ka zalunta ka musu tasowa waɗanda ka zalunta ka saka duk wata hanyar da ka ce in duk wannan ya kare baka biya ba sai a ɗauko zunubin sai a loda maka sannan a kora cikin wutar jahannama Adiyy bin Umayra yake cewa naji manzon Allah ya ce dukkan wanda muka dora shi kan wani aiki haka tama na miji ya zamba ma bauko sai ya boye allura ko abin da yake sama da allura to zai zo da wannan abun gulula ne a tibihi yawmal qiyama gulul kamar dukiyar ganima da mutum ya saka a ratiya masa a wuya wa man yadri ya'ti bima qalla yawmal qiyama haka za a ratiya a wuyan mutum ya zo da shi farfajiyar kiyama kowa na kallon shi lokacin da manzon Allah ya faɗa wannan hadisi sai wani bakin fata cikin mutanen Madina ya tashi yace ya manzon Allah karbi mukamin ka bana su rike ko masana shirka rike aikin darakka da ka bani rike aikin taya man na wata bota ka bani bana su manzon Allah ce me ya faru yace na ji kace wanda yake da wanda yake zarka zarka manzon Allah ce ina tsara mai mai tawa yanzu ku sake ji dukkan wanda muka dora wani aiki to ya kawo mai yawan sa da kadan dinsa amma ku ci mai ku aka duk abin da doka ta baka na albashi da allowances da kudin kwanan daji in ma ka je dajin ka kwana to sai ka karba ka'idar aiki ta baka wa man duhiya min hunta wa man nuhiya an hunta duk abin da aka hana shi kuwa doka ba ta baki bai dauka to ya daina in ko ba haka baran tashin kiyama zai zo da shi a rafiya auyen sarannin tashin kiyama ga hadisin kintira ba a ne sai ki ba wani mutum ne annabi ya bashi tsaron kaya ko dai kayan ganima ko sadakar zakka kafin araba sai ya mutu yana mutuwa aka zo aka bayar manzo Allah labari sai manzo Allah ya ce huwa fil dar yana huta cikin firsu kan ana huta sahabbai suka je gidan su bayyana wani irin aiki yake su bintika sai suka samu riga guda ɗaya da ya sata cikin dukiyar ganima kafin araba ita ce ta kai shi cikin wutar jahannama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nawa ake ba kananan hukumomi a kowane wata akwai karamar hukumar da ake bata miliyan 30 akwai wadda ake bata miliyan 25 akwai wadda ake bata da 7 nawa ake baiwa jihohi akwai jihar da ake bata miliyan 800 akwai mai 900 akwai jihar da ake bata biliyan 1 kowane wata na duniya daga federal government tun da suka hau mulki zuwa yanzu me aka yi da su wallahi sai an yi lissafin ranar tashin kiyama kwamishinan ma'aikatar ilimi kiwon lafiya walwala da jin daɗin jama'a da taitar duki kamar an yi industries information wace ce sai a man na lokacin dauka yan majalisar karamar hukuma kowa sai an tambaye shi ran tashin kiyama yayi bayanin abin da ke karkashin sa yaya aka yi aka tafi sai yayi bayani kirkira babban riga ya sata manzo Allah ce huwa fil dari yana wuta yanzu kirkira su nawa muke riga ga hadisin Umar bin Khattab yaki aka je Khaybar hadisin Muslim kenan wannan hadisin kirkira su yana cikin Bukhari hadisin Umar Khaybar aka je yaki waɗansu sun yi shahada sai sahabbai suka rusu wuce sai ce wani ya yi shahada manzo Allah na jin su wani ya yi shahada manzo Allah na ji wani ya yi shahada sai manzo Allah ce la bai yi shahada inni ra'aytuhu fi an-nar fi aba'atin ghalla na ganshi yana cikin wuta saboda wata abaya da ya sata babban riga shi ma ya sata ba wando babu jamfa babu kuma wallahi wannan shi ne jibirin shugabannin da dukkan azzalumin cikin tun daga azzalumin karshen sama zuwa azzalumin karshen ƙasa tun daga gwamna ko minista ko shugaban kasa ko chairman na local government daga sama kenan har ka zo kasa fasinja mai boye maka fayil din baka ba shi wani abu bayan da albashin sa wata mai makirki da ƙarya har yanzu a yan akawu akawu din nan na local government gwanayen shirya bota ta ƙarya ce duk suna da kansiloli kasan satar da ake yanzu a Najeriya wato ma kudin hukumar gaba ɗaya kasawa ake akan faifai a raba
musamman a waɗansu ƙananan hukumomi kasawa ake a raba a ware chairman ga nasu kansiloli ga nasu sai da wadda fatimin nauni kaza ga nasu waye ga nasu yan ƙananan akawu yan ƙananan da su nasu hakimi na wannan gundumar ga nasu DCO ga nasu ofisa na SSF na wannan yankin ga nasu a wani wurin da lalacewa ta kai lalacewa har da babban limamin kofar haiti shi ma ga nasu wallahi duk sai sun yi bayani ranar tashin kiyama sai sun yi bayani ranar tashin kiyama wata ku yawman turja ku fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ina kira ga yan kasuwanmu ramadan na matsowa suna ƙara farashi na manta da suka da wani bawan Allah ya kawo mun take da dukkan farashi bambanci tsakanin makon da yake da wannan makon kadai tsakanin buhun shinkafa da buhun gero da buhun masara da na sukari bambanci da aka samu tsakanin makon jiya da makon yau an fara samun bambancin naira 20 naira 30 40 ramadan din na matsowa kuma ana ƙara samun bambanci wannan wani irin rashin imani ne wani irin rashin kyautawa ne shin ba ka so addu'ar manzon Allah ta shafe ka da yake rahimallahu ra'an samhan idza ba'a samhan idza iftara wa samhan idza iftara manzon Allah ce Allah dukkan mutum mai saukin hali lokacin da ya sayar mai saukin hali lokacin da ya saya mai saukin hali in ya ji karban bai manzon Allah masa addu'a ce Allah dukkan ka to amma kai baka ji ɗanyen uwanka ba ya za ya dukkan ka Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ku ji kan wanda suke kasa wanda ke sama shine ubangiji sai ya dukkan ku to ba ku ji kan bayan Allah ba ku zo kun dauka ga farafi ya za ya Allah dukkan ku ya za ya Allah dukkan ku kwa samu kudin ya zare albarka kwa samu kudin ku hadira bala'i yan fashi kwa samu kudin ku hadira dukkan musibu duk wannan sakamakon saba Allah da rikin tausayi da rikin imani ku ji tsoron Allah ya ku yan kasuwa ku sauƙaƙe farashi don kuma Allah ya sauƙaƙe muku ranar tashin kiyama wani bawan Allah ne ya tashi mutuwa sai aka ba wa mala'iku labari ku gafarta masa sai ake tambayar ta za a tambaye ta sai ko me ne wai ake a gafarta masa yace karshen kowace shekara idan an zo kafin a shiga sabon shekara sai in bincika takaddata wa nake bi na bashi na biya wa nake bi bashi sai in kirawo shi wanda yake da kudin biya ya biya wanda rabi yake da shi ya kawo rabi an yafe rabin wanda baya da komai ma ya je na yafe masa dan kar in shiga sabon shekara da bashi saka ce to wannan abin da kake da shi kai ma Allah ya yafe ma duk kuskuren da kai tsakanin ka da shi je ka shiga aljanna na biyu akwai manyan jami'an amma manyan jami'an gwamnati a halin yanzu irin tsohuwar kayan nan suka dade a ma'aikata suke karban albashin wanda suka mutu suke karban albashin yanzure ƙarin ma'aikatan da babu to gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti a yanzu kwanan nan kwamitin da zai bincike dangane da irin wannan azzaluman ma'aikatan da hukunta su ta hanyar da ta dace kila ma an kama su za a ajiye su zuwa ɗaya ga watan Ramadan mu ga me zai faru to yanzu haka irin waɗannan sun fara zuwa wajen waɗansu bara gurbin malamai suna musu tsubbu ana yanka ana binne rago da ranki ana binne ɗan akuya da ranki ana binne kaza mai wake-wake da ranka wai dan saboda kattata shi ka ji dan Allah wani zalunci abinda suke zalunci ne kuma suke ƙarin zaluncin da ya fi shi duhu kuma dan a kyale su su gaba da zalunci fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duniyar nawa take yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi Musa ko Abdul Salami sun wuce wannan makami ba a san ɗaya wanda ta rage ba umarin dallaji korau ya mutu a kuma su sallau haka yaro dan sa kosau ba su dalhaji yau a zazzau su a bashi ina Aliyu baba ina sarkin Kano Alu ina Abdullahi ina sarkin Kano Sunusi ina sarkin Zazzau Aminu ina su dalhaji ina su Usman na Dogo ina Sardauna Gamsu dan kwarai كم أهلكنا قبلهم من كم هل تهيس منهم من آل أو تسمع لهم ركزا نوى رجع دونير وآية سورة كان جنس مرير ونسكون لسكوتير بل لن تنافيك لنك صافي دما بدي يدم فلا ويكو دماء كالي تكن ذالنسي منا ننسى لك قمنسي ونن كوميتي يأي أيكي تريب ستري منا أدعى بقمنسي تكرفف ونن كوميتي كتسا مسا بايكي تسكم مسا أكالا منا تارد ونن بمبز نكوميتي dan saboda waɗannan ba ta gare wannan ba ta gare insha Allah sai an magance duk yadda suka yi jama'a muribace ta Ramadan da ke zuwa wata ne na addu'a muribace ke wajen addu'a ga shari'an nan duk masu mata magudi Allah kariya su amin muribace ke wajen addu'a alkhairi ga wannan addu'a ya Allah ka taimaki wanda suka zo da ita gwamnonin da suka ce za su yi shari'a da 'yan majalisa
da dukkan masu mara musu baya, cikin malamai, cikin alkalai, cikin sarakuna, cikin hakimai, cikin yan sanda da sojoji, da dukkan bangarorin jama'a, ya Allah ka taimake su. Me amfani da mara da Ramadana din nan wajen addu'a ga cewa ya Allah azzalumin da suka kace yan uwan mu a Lagos, ya Ubangiji ka karya su, ya Ubangiji ka damara su. Jami'an gwamnatin da suke mara musu baya, Obasanjo da yake mara masa baya, ya Ubangiji ka karya, ya Allah ka damara shi, ya Ubangiji firgita shi, ya Allah tsorata shi, ya Allah hana shi sakewa, ya Ubangiji hana shi kwanciyar hankali da walwala. Duk wani makiyin addinin musulunci Allah kare shi, duk wani mai taimakon addinin musulunci da iliminsu da mulkinsu, ya Allah ka taimake shi. Muna roƙon Allah ya taimaki ɗan wannan kwamiti, ya ba su ikon yin aiki na adalci. Muna ƙara jaddada musu a madadin wannan mimbari, a madadin dukkan jama'ar wannan masallaci, a madadin dukkan wani musulmi mai cikin musulunci, cewa wallahi muna tare da gwamnati akan wannan, muna tare da kwamiti akan wannan, akan su yi aikinsu, babu tsoro, babu ja da baya. Kuma dukkan wani malami, ƴan tsuffu, ƴan sihiri da suke kokarin su lalata wannan aniya, suke mubinyar addu'a, ya Allah ka karya su, ya Allah ka tona asirinsu, ya Allah ka fallasa su. اللهم أصل لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصل لنا دنيانا التي فيها مآتنا، وأصل لنا آخرتنا التي إليها مآتنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى الصلاة.